Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Maryam Liman TV, mai faɗakarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. A yau za mu kawo muku bayani ne akan kalaman da za ka furta wa mace da za su sa ta cikin nishaɗi da farin ciki. Amma kafin sannan, ku fara danna mana subscribe, like and share, sannan da comment, kana ku danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Furta mata waɗannan kalmomin, wannan kalaman ka ga yadda za su sa ta farin ciki da jin daɗi. Ƙaramin kalami za ka faɗa wa mace, ka ga ta shiga cikin nishaɗi da farin ciki, amma ka furta mata babban kalami kuma ka ga saɓanin haka ya sa ta ɓacin rai ko ba ta ji daɗinsu ba. Furta kalamai a yadda yanayin furta su da yanayin lokacin furta su sanin lokacin furta su shi ne abin da ya fi cancanta ka sani a yayin furtawa wadda kake so, walau matarka, budurwarka, kalami. To ka san lokacin furta su shi ne ya fi cancanta, ba wai furtawar ba, sabida kowane kalami akwai lokacin da ake furta shi ya ba da nishaɗi, akwai lokacin da idan ka furta shi maimakon a nishaɗantu da shi sai ka ga saɓanin haka. Yanzu za mu shiga cikin bayanin kai tsaye, za mu kawo muku kalamai guda 10 wanda idan ka furta mata su za su sa ta cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi, za ta ji kuma ƙaunarka ta ƙara ninkaya a cikin zuciyarta. Kalami na farko, duk mace tana so ya kasance namiji yana zuga muryarta, musamman ma a ce ba ku taɓa haɗuwa da ita ba, to mace tana so ta dinga ji namiji yana zuga, ai muryarki da daɗi waye-waye, haka dai abin zuga dai sosai wanda idan ka yi zai sa ta cikin annashuwa, saboda ita mace tana son yabo a rayuwarta, tana son ka yabi wani abu da take da shi, walau murya ko akasin ko dai wani abun na ɓangaren haka. To idan ya kasance kuna waya da ita ko kuna waya da ita, yana da kyau ka dinga zuga muryarta, a muryarki tana yi min daɗi, kina da zazzaƙar murya, something da dai kusan dai abin da ya danganci haka. Idan kuma matarka ce, ya zamana ita ma a lokacin da kuke tare kuke nishaɗantar da juna, kuna cikin nishaɗi za ka dinga furta mata wannan, ai ina son muryarki, ko lokacin da kuka zauna hira ka dinga nuna mata, ai abin da ya sa nake zaman hira da ke sabida ina jin daɗin muryarki fiye da kowace mace da take kasancewa a tare da ni. Kalami na biyu da zai sa mace ta ƙara jin tana son ka kuma ka sa ta farin ciki shi ne ya kasance kana zuga mata gashin kanta. Ko da fa ba ta da gashi, ba wai sai mace tana da gashi ba zai zamana wai kana zuga mata gashin kanta. Ita mace gashinta abin alfaharinta ne, komai ƙanƙantarsa tana son kayanta. To zai zamana a duk lokacin da ta yi kitso ko kai ta salon ko dai ta tsefe kanta, da shafa mata shi, kana zuga mata shi, kana yabawa, kana yaba irin baiwar da gashin nata yake da shi da irin ƙaunar da kake wa wannan gashin nata. Wannan zai ƙara mata ƙaunarka a cikin ranta. Mace tana matuƙar jin haushi ya zamana a ce ta yi kitso ko ta yi gyaran gashi ko ta tsefe kanta ta gyara shi, amma namiji ya yi biris da haka kamar bai lura ba. To mace tana jin babu daɗi, sabida gashi ba ƙaramin alfanu ne da shi a wajen 'ya mace ba, kamar yadda kuma a wajen mazan haka ne, maza da yawa suna son gashi, to haka ita ma macen nan take ƙaunar gashin kanta. Don haka duk lokacin da ya zamana kana yaba mata gashin kanta, za ta ƙara ƙaunarka, ta ƙara jin son ka yana ninkuwa a cikin ranta. Wannan ita ce kalami na biyu. Kalami na uku, a ƙoƙarinka na sanya masoyiyarka cikin farin ciki, walau matarka walau budurwarka, shi ne ba telanta za ka zuga ba, siffar jikinta
ya kamata ka kalla sai ka siffanta ta da wannan ɗinkin da yake jikinta. Sabida akwai ɗinkuna da dama da idan mace ta yi ba kyau gare su ba, amma idan ta sa jikinta ne fa zai haska wannan ɗinkin, sai ka ga ɗinkin ya mata daidai a jikinta. To kar ya zamana idan ka ga wannan ka yi ce ai telan ki ya iya ɗinki, ba telan za ka zuga ba, ita ɗin za ka zuga. Ita za ka dinga yaba kyan surar jikinta, ai ke kika yi wa ɗinkin kyau ba ɗinkin ne ya miki kyau ba. Da dai kalami dai irin haka wanda za su nuna mata irin tsantsar son da kake mata, da irin tsantsar sha'awar ko begen da kake mata. Ya zamana ko da yaushe ta sa sutura, idan ƙananan kaya ta sa, dole ya zamana wa'innan kayan za ka kalla kai mata kalami da hankalinta zai kwanta a kansu. Idan ma atamfa ta sa, shi ma ita kalaman da za ka yi mata ya zamana ya karkata a kan wannan ɓangaren ne, na wannan yanda dai za ta ji daɗi, ka tabbatar duk shigar da ta yi, to idan ka tashi koɗa ta, to a kan wannan shigar za ka koɗa ta. Kuma idan ka tashi kar ka nuna wai ai kayan ne suka yi mata kyau, a'a ba fa kayan ne suka yi mata kyau ba, nuna mata za ka dinga yi fa ita ta yi wa kayan kyau. Don ko babu kayan tana da kyanta, ko babu kayan da kyanta daman a jikinta already, ba wai ta sa kayan ba ne. Kuma ka dinga nuna mata da yawan mata idan sun yi irin wannan shigar da ta yi ba ka ganin kyansu kamar yadda ita take wannan. Ta nan ne sai ka dinga nuna mata ta hakan ne kake tabbatar da cewa ba fa kayan ne masu kyau ba, ita ce mai kyau. Wannan ce hanya ta huɗu da za ka sa ta nishaɗi da farin ciki shine tabbatar mata da irin basira da baiwar da Allah ya yi mata. 'Yan mata da yawa suna so su ji ana koɗa su fiye da wasunsu, kuma ba a bakin kowa suke son su ji irin waɗannan kalaman ba, illa bakunan masoyansu. Mace tana so ta ji masoyinta yana koɗa ta fiye da wata, yana nuna mata bambancinta tsakanin 'yan mata da bambancin tsakanin 'yan matan da suke a gari. Da yawa 'yan mata suna son, ko da ke kika fi kowa muni a duniya, to fa kina so fa masoyinki ya yabe ki, ko da bai yabe ki da kyanki ba, to ya yabe ki da wata baiwa ko basira da Allah ya yi miki. Kalami na biyar da za ka sa ta farin ciki da nishaɗi. Idan ranar ka fara ganin ta ko gaba da gaba ko kuma hotunanta, yi ƙoƙari ka siffanta ta da wasu jinsi wanda ka san sun fi kyau a duniya, walau Larabawa ko Indiyawa. Yi ƙoƙari ka nuna mata, amma daga ganin wannan kyan naki daga wajen mahaifiyarki kika ɗauko shi, sabida na san in dai ba gare ta ba, ba inda za ki samo irin wannan kyan. Ka dai zuga ta, ka nuna mata kyanta ya ruɗa ka, ka yi mamakin kyanta. Yi ƙoƙari idan ta faɗa maka ƙabilarta, yi ƙoƙari ka kusanta ta da wata ƙabilar, bi ma'ana ka nuna mata ai kai ka fi tunanin tana ɗaya daga cikin ƙabilar ko Fulani ko dai wata ƙabilar da ka san suna da kyau, sun kasance kyawawa. Idan ta nuna maka ba haka ba, nuna mata a'a kai baka yarda ba, ta je ta yi tambaya, dole ba za ta rasa nasaba da wannan ƙabilar da suka kasance kyawawa ba. Idan kana nuna mata hakan, kana yabawa, ta san yes, ba ƙaramin jin daɗi za ta yi ba a cikin ranta, za ka ba ta farin ciki sosai da sosai, sabida ka nuna mata ai za ta ji duk duniya ka nuna babu ita. Ba za ta taɓa tunanin ai za ka ga wata wadda idan ka gani za ta yi tunanin idan ka ga wata ba za ka taɓa tunanin za ka ga wadda za ta fi ta ba. Kawai za ta dinga ɗauka ne a ranta cewa ita kaɗai kake kalla a mai kyau, ba ka ganin wata mai kyau in ba ita ba. To yawanci wannan yana daga cikin abin da yake ƙara wa soyayya nishaɗi, yake ƙara nishaɗantar da zukatan
zuciyoyin budurwar da ya kasance saurayinta yana mata irin wannan yabon. Saboda mace tana son kyau a rayuwa, kuma tana so komai muninta tana so ta ji an ce mata tana da kyau. Saboda kyau wani abu ne mai matuƙar tasiri ga 'ya mace. Wannan shine kalami na 5. Bara mu shiga kalami na 6. Kalami na 6, a ƙoƙarinka na sa ta farin ciki. Duk mace tana so ka yaba da nutsuwarta da tarbiyyarta. Ya zamana a ce ko ganinta ka fara yi, ko walau ka ganta ne face to face, ko kuma rayuwa ce kuke yi ta online, chatting ne kuke yi, to yi ƙoƙari wajen nuna mata kana ganin nutsuwarta da mutuncinta, tana da tarbiyya. Ka yi ƙoƙari wajen nuna mata daga gani ta fito daga gidan tarbiyya. Ka yi ƙoƙari ka dinga yabon iyayenta akan tarbiyyarta. Ka yi ƙoƙari wajen nuna mata cewa daga gani iyayenta sun iya tarbiyya, sun tarbiyyantar da ita ne, a wannan tarbiyyar tata ba a wajen kowa ta same su ba, face a wajen iyayenta. Alfanun yin hakan zai sa ta ƙara ganin girmanka, saboda ko ina za a je a dawo ka nuna mata ka nuna girmamawa ga iyayenta, kuma ita ma ka nuna girmamawa a gare ta. To don haka ita ma dole za ta ƙara ganin girmanka sosai a ranta, za ta ƙara jin ka kwanta mata a rai, sannan kuma za ta kasance cikin nishaɗi da farin ciki. Wannan ce hanya ta 6. Za mu tafi zuwa hanya ta 5. Hanya ta 7. Kalami na 7, a ƙoƙarinka na sanya ta farin ciki da nishaɗi. Nuna mata kana so ka raba ta da dukkanin wasu maza da suke tare da ita. A ƙoƙarinka na son ka nuna mata cewa kai fa a shirye kake da ka tunkari kowane irin namiji da yake tare da ita. Dinga nuna mata irin ƙarfin gwiwar da kake da shi a kanta. Mace, idan ka samu shiga a wajen mace, bi ma'ana idan mace tana son ka, za ta nuna a lokacin da kake ƙoƙarin faɗa mata cewa kake ƙoƙarin nuna mata za ka raba ta da dukkan wani saurayi da yake tare da ita, za ta nuna maka. In dai mace tana son ka, za ta nuna maka a lokacin, za ta yi ƙoƙarin nuna maka ita ba ta ma da wani saurayi, ko kuma ta yi ƙoƙarin sanar da kai wani kalami da ta san cikin raha, kuma da ta san zai sa ka cikin farin ciki, zai sa ka kuma a nutsuwa. Ita mace tana son ta ga namiji yana da jajircewa, ko a ce yana da ƙwarin gwiwa akan tunkarar zai iya tunkarar dukkan wani ƙalubale da yake cikin soyayya, da zai gani a cikin soyayyar da yake mata. Mace tana son wannan ne kalami na 7. Saura za mu je kalami na 8. Kalami na 8, a ƙoƙarinka na sa ta farin ciki da nishaɗi. Zuga irin girkin da ta yi maka. Mace tana so idan ta yi wa mijinta girki, walau matarka ce ko budurwarka, to barin ma dai a ce mata. Mace tana so idan ta yi girki, komai rashin daɗinsa, tana so idan mijinta ya ci ya yaba. Saboda haka ne ma ya sa dukkanin wani ƙoƙari da mace za ta yi wajen ganin ta yi girki mai daɗi, tana yi, saboda tana buƙatar mijinta ya ci ya yaba. Da yawa maza kuna irin wannan, ba kowane namiji ne zai ci, sai ka zauna ka ci girkin mata, ya yi maka fa daɗi, ba wai fa baka ji daɗinsa ba, amma yabon nan da za ka yi mata shi yake gagararka. Ka buɗe baki ka yaba, na ji daɗin girkin nan, to sai ka ga kamar an ɗora maka wani aiki ne. Kuma ba ku sani ba, yaba girki ba ƙaramin nishaɗi yake saka zuciyar matanku hakan yake saka nishaɗi yake saka zuciyar matanku ba. Haka idan budurwarka ce, ko da ruwan sha ta kawo maka daga gidansu, nuna mata ka yaba, ka ji daɗi kuma ka gode.
sabida gaba za ta dinga ƙoƙarin abin da za ta gaba ƙoƙari za ta yi wajen ganin dukkan abin da za ta yi maka abin da ya shafi girki ta ninka maka wannan abin da ta yi maka na baya. Sabida haka yana da kyau ya kasance idan an yi ka yaba. Idan matarka ta ma girki ta kawo maka ka yaba mata. Idan budurwarka ce ta yi ma girki ta kawo yaba, nuna mata baka taɓa cin abinci mai irin daɗin nata ba. Za ta shiga cikin nishaɗi sosai kuma hakan zai sa ko da ba ta yi niyyar yi maka wani alheri na game da girki ba, ya sanya ka ga tana ƙoƙarin yi maka wannan. Wannan ita ce hanya ta takwas. Wannan shine kalami na takwas, saura kalami na tara. Kalami na tara, a ƙoƙarinka na sanya ta farin ciki da jin daɗi. Yi ƙoƙarin wurin nuna mata irin roƙon da ka yi wa Allah, irin addu'ar da ka dinga yi kafin Ubangiji ya haɗa ka da ita. Nuna mata cewa ba fa zaɓin kanka ba ne ita, zaɓin da Allah ya yi maka ne. Sabida ka nuna mata cewa kai baka isa ka zaɓe ta a matsayin masoyiya ba. Kawai dai ka ƙaddara ka bar hakan a roƙon da ka dinga yi wa Allah, Ubangiji ne ya zaɓa maka ita a matsayin masoyiya. Sabida da zaɓin kanka ne, kai baka san yadda za a yi ka zaɓo irin ta ba, bai san ma ina za ka ganta ba. Kawai kai ta ƙoƙarin yi mata nuni akan cewa ita fa ba zaɓin kanka ba ne, kawai zaɓin Ubangiji ne na yawan addu'o'in da ka dinga yi. Na irin addu'o'in da ka dinga yi har Ubangiji ya amsa maka, Ubangiji ya mallaka maka ita a matsayin mata ko masoyiya. Wannan shine kalami na tara, sauran mu kalami na goma, wanda da shi ne ƙarshen kalamanmu. Kalami na goma, a ƙoƙarinka na sa ta farin ciki da annashuwa. Nuna mata ko ka dinga furta mata ƙoƙarinka na son ka yi rayuwa da ita. Mace tana so, walau budurwa walau matarka, tana so ya zamana a ce ko da yaushe ka dinga nuna mata kai fa kana so ka yi rayuwa da ita ne har abada. Idan mace tana son ka, ba ta taɓa tunanin wai akwai ranar rabuwa tsakaninka da ita. Ba ta wannan tunanin. Kullum tunaninta ɗaya ne akan ya za a yi ta rayu da kai har abada. To kai ma a wannan yanayin ya kamata ka dinga nuna mata kai fa kana buƙatar ka dinga rayuwa da ita ne, ka rayu da ita ne har abada. Ka dinga nuna mata rayuwarku kana so rayuwarku ta ɗore. Idan budurwa ce, za ka iya nuna mata cewa kana so ku dinga rayu ne da ita har abada, ku sanya juna farin ciki. Idan kuma mata ce a gare ka, nuna mata sabida kana son rayuwa da ita ne har abada, ya sa ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka. Wannan shine ƙarshen kalami na goma a cikin kalaman a ƙoƙarinka na sanya ta farin ciki da annashuwa. To wannan ne ƙarshen kalamai goma da muka ce za mu kawo muku, waɗanda za su sa ta, wanda idan ka furta mata za ka sa ta cikin farin ciki da jin daɗi. To fa 'yan uwa, waɗannan kalamai da muka faɗo muku sun kasance kamar dole in dai kana son kwanciyar hankali da sanya masoyiyarka cikin farin ciki. Sun kasance kaf guda goma nan babu wanda za ka iya bari a ciki. Kowanne yana da lokacin furta su, kuma kowanne daga jin su kun san lokacin furta su. A yanda na yi muka muku bayani, kowanne ka san lokacin da ya kamata ka furta su. Ba wai ko da yaushe ake furta kowane kalami ba. Kowane kalami na jin daɗi akwai lokacin da za ka furta mata su. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Ubangiji ya ƙara mana danƙon soyayya. Masu aure Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ya ƙara musu soyayyar juna. Samari da 'yan mata kuma Allah ya ƙara musu soyayya, ya ba su abin da za su kasance tare da juna. Kada ku manta dai da danna mana subscribe, like and share
da comment. Sannan ku danna mana ƙararrawa domin ta nan ne za ku sanar duk domin ta nan ne kaɗai za ku sani idan da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode. Bisalam. Fatan alheri.